ce. To ki motsa amarya, yau bikin yar dangi ake gida ya ci kamar ta barki ta ƙara amarya. Me haushi ka ƙara jin haushinka, wanda ya kama rabi shi ya fi ka. Babu ka da malamin ya buka, komai rabi shi yake hiya. Ko da babu nan ana hiya, mai cuta da kuntatawa Allah yana gani. To ki motsa amarya, yau bikin yar dangi ake gida ya ci kamar ta barki ta ƙara amarya. Aure sunna ne, yinsa alkhairi ne, wanda bai san aure munafikin bawa ne. Shi miji jigo ne, bin shi alkhairi ne, haka Allah ya ce ba za a canza hakan ba. To amarya daure tun daga ku a tare, ki biyayya ga mijinki haka ne dacewa amarya. Ba komai nake kallo ba, ranar da za a kai ki amarya. Kin bar gida da dangi nan, sai dai ki zo ziyara kenan. To kar ki damu aure daɗi ne, zaman gidan miji ma bauta ne. To ki motsa amarya, yau bikin yar dangi ake gida ya ci kamar ta barki ta ƙara amarya. Ashe zanen aro ba zai yi ado ba, mai alfahari da wanne bai kai ɗa ba. Ba zagi nake ba ban kai can ba, duk yadda ruwa yake cire datti, ruwan jima to ba zai yi ma wanka ba. Ban raina wanda zai ce ga arziki ba, kara tana da daɗi ko ban faɗa ba. Idan ka fi da kai mun ko ban biɗa ba, mai arziki ba zai yi halin mai tsayawa ta. To ki motsa amarya, yau bikin yar dangi ake gida ya ci kamar ta barki ta ƙara amarya. To ki motsa amarya, ba za na bar ki ba, ƙaunar kina jikina, komai wuya da rintsi kina cikin zuciya ta ya Aisha. Ƙauna da so nake wanda ba iyaka da adadi, komai ya fari ke ce, to kar ki bar ni domin rashin ki zai sa na sha wuya Aisha.